lamarin so ciki kwai biyayya da na gaba ne ake gane hanya in ka bi dole ne ma a bi ka. Sirrin wanzuwar duka nema gani na zo cikin masu nema don nazari ciki ko kaɗan ma har abada ina nan a taska. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Ya mai baya baya gani bani kai ne awwalu har da sani ka zama fardatun babu sani na zo tausaya min na ganka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Kukan zuciya ne nake yi annabi kai ka zan min masoyi kai ne zamani ke ta yayi kai ɗaya ne gwani ba kamar ka. Burina kawai shugaba ne kullum safiya har dare ne burina kawai saduwa ne in yi ido biyu da na ganka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Kullum ambato ne nake yi a cikin zantukan ka masoyi amsa min na bar yin bulayi don zara wuya mabaruka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Ba wani wanda zan je gare sa mai girman da ba wani kamar sa sai kai shugaban sama da kasa mai matsayin da ba wani kamar ka. Ya mai nan da can shugaba ne kofofi suna ƙarƙashi ne sai ka so ake yi wa wane babu kwatankwaci ko kamar ka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Mai zance ga Allah guda ne shine shugaban duka alam ne baban zara sarkinmu shine ni dai so nake yi na ganka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Mai so yayi ta so ko ya bar mu burin mu baba ga ummu mai ceton mu shi za ya bamu annabi ne yake buɗe taska. Kauna ce take sa a soka a kara ɗaya cikin ambatonka ai jazaba cikin baitukanka mai daɗin faɗi har a waƙa. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Haka zancen yake babu ƙari kai na biɗa almokutari kofar saduwa an ta nuri na gaban masu girma fidaka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Na gaban masu girman mukami annabi sayyidi ya imami hasken ko ina mazzalumi baban zara girma gari ka. Sai ka so ake yi wa kaunu shukokin mu sanya su nono kar mu tafi muna naɗa hannu mu yi tafiya cikin ambatanka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Ga ɗaya wanda ya zarce goma tun nan kasa har ma a san ma girman ɗa hana ƙara girma Allah ne cikin lamarinka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Lallai ya rabu baba ga ummu albarmar ka ya ambace mu al'ummar da ba wani kamar mu dolan dole ne ma a soka. Duk wani wanda baya yabonka ko kuma baya san masu san ka asararre kawai ne a haka mu dai da'iman mun yabe ka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min na ganka. Annabi karfi duk
baituka na su yi silar da yau za mu gana. Burina a ce ina Madina in zo can cikin ambatanka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min da kanka. Amsa min cikin lamuninka, burina kawai ne in ganka. In zo nan Madina garinka, in maka baituka mai buraka. Allah kai dubaban salati gun Mahmudu Abba ga Fati Ale har sahabbai a baiti na batulucin zarce haka. Kukan zuciya ne nake yi, annabi tausaya min da kanka. Kai ya kamata in sanya aya in baka cikin duk biyayya. Tijjani Khalifa ne a hanya, annabi yarda in zo garinka. Kukan zuciya